Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa a wannan cibiya Fadimatu Islamic Endowment Center mun ware lokaci muna so mu dinga muku bayanai na sunayen Allah da ma'anoninsu ta hanyar magani. Sunayen Allah ne da kuka sani waɗanda Allah subhanahu wataala yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa tsarkakakku ku roƙe da su. Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa waɗannan sunaye tabbaci ya nuna ba maganin da ba sa yi, babu wata matsala face a cikin sunan Allah akwai warware ta, babu wata cuta face a cikin sunan Allah ɗari ba ɗaya nan akwai warware ta, babu wani matsalar duniya da rigimar duniya face a cikin sunayen Allah nan ɗari ba ɗaya akwai warware ta. Sunayen Allah nan Abu Huraira ya kawo a cikin hadisinsa yake cewa wallahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa ingantattun tsarkaku guda 99, man ahsaha da kalal janna, duk wanda ya haddace su ya kiyaye su zai shiga aljanna, in ji Abu Huraira daga bakin Muhammadu Rasulullahi. Yan uwa ina mamaki yin zaga ce kan mutum ya daure, kan mace ya daure, harkar zaman aure ya lalace bayan ga sunan Allah ɗari ba ɗaya, matsala ta kasuwanci ya lalace a ce ga sunan Allah ɗari ba ɗaya, bayan kuma Allah ya ce mana a cikin Qur'aninsa mai girma walillahi al-asma'ul husna fad'u biha. Allah yana da sunaye tsarkaka, ku roƙe shi da su, ku roƙe shi da sunan Allah. Wallahi wani malami yake cewa sunan Allah Allahu kadai inda za ka dinka hura dutse kana hura shi sai ya yanka dutsen nan biyu ya raba shi biyu saboda zunzurutun sunan Allah kwaya ɗaya. Abu na ƙarshe nake so in faɗa yan uwa shine sunan Allah nan fa malamai sun magana cewa sunan Allah subhanahu wataala tauƙifi ne kamar inda malamai suka faɗa ma'ana